na samu kasancewa cikin da'irar su na nanata. Ina za mu sadu da annabi ne hakikar rabo da rabautata. Kusanci ta zo da mayafin kuna a ce ka kasanta a siffata. Masoyanmu hijabin dare da jalalar sammako koyi ne a inayata. A saumin kalamai rantsassu da su zan wajabtata. Kamar alwala kamar sallah a yayin da zan yi kasidata. Na mance akwai rai ko motsin jikina na wanke fuskata. Ina son ka cikin sallama da salami rayuwata ta kalli ɗabi'ata. Ga sauran abin da ya saura a kirkirata ajal kulliyata. Ina son ka ya manzan Allah a kaunar kasa da kusantata. Na dinga kallon ka a yadda ka so da riska a daidai suturata. Habibal ilahi ina jin kamar ka zo yayin da sanyi ya bayyana maulana. Ina jin yakini sau nutsuwar da raina ya samu a zatina. Da na dubi girman Allah sai na kuma durkusa na kife kaina. Da ya yi martaba da buwaya kuma ya masu tira a cikin kauna. Mahamudu ya kage buyarka da al'ajabi da sirrin da ba mai ganewa. Ya haskaka ya yi maka zati ɗahirin nasirin shaya cewa. Da kai rabbana ke yin komai a yayin da kai ne farawa. Da komai da kowa tun a alastu kai ne ka wanzu a tsarawa. Abul kauni bayi ajal ba su san bauta ba kai ne ka zo sai dila kabar. Ka buɗe sani ka binne bata mu middil wada shirka ka kawar. Ka yanta mata a cikin daraja ya shugaba. Kai ne ka isar ra'ufin rahimu. Kai ne agaji ko ina kai ne mu. Warai buwaya na Ahmadu ne lallai buwaya na annabi ne. Imamul bariya ka so ni ka so ni. Dukan arziki kai ne a gare ni. Ziyarar dai a kira ni. Amincin dai a taba ni. Waridi ilmul irfani. Sitira ta kasanta ta rayuwata a rayata. Zuciyata a wanke ta yadda zan raira waƙata. Ka sanya hannu a tsarata ya abin so abin ƙauna. Ya daɗi muradina mai gida 'yan taborina. Masu sona da aikina ka so su gatan dalilina. Abdalal karkiya azimar jahilaula kamin kailai. Ya arifin lahi na kuma dukawa ina jinjina labbai. Lam ya zallan fiɗana ce zalla a yasidi wasu a dai. Kabina sutil wisali kwarai buwaya na Ahmadu ne. Lallai buwaya na annabi ne. Ilu on the mix.